kai kokari ko mu da muke rabin rana da kyar muke yin 3000 amma na kai kai 3000 har da 500 gaskiya ne kai ma ga wantu sai gari ya to na gode kwaro ni ma haka ka ba da babur din nan ku a wanke mun eh ban baro gurin mu ma sai da ya fara wankiya yauwa na gode gaskiya na samu abokin aiki ba zan yi wasa da kai ba zan rike ka hannu biyu Masha Allah. Ni san irin wannan abin ba san abin. Dan baba. Kai. Dan baba. Dan baba tashi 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 tashi. Lafiya kalau. Ai tashi dan baba. Na ji dadin ganin ka. Kaga wannan ganin da ne maka? Wallahi yanda ka san watan Ramadana. Dan mun ina so ne ne je can gida. Dan mu gaisa da ita. Saboda har yanzu a cikin mu ba wanda ya san gida. To. Ikon Allah. Ka amma na ji dadin wannan tunanin naka. Can wajen ita babu ta ku kenan. To, kafin ka je yaro, zo ka gama na uzurin tukuna. Zo mu dan tattauna. Masha Allah. La quwwata illa billah. Kai. Amma to yaya harkar adiri sawun naku ina fatan dai ba matsala ana kan samu wani abu eh gaskiya alhamdulillah ba ni gode Allah insha Allah to abinda nake so da kai ka rike tattalin abinda kake samu kuma yi kokari akan abinda kake duk da naji mai fiye ka ta ga mu cewa ai sojan haya kake ko to in kana tattali sannan a hankali kai ma wata ran zaka mallaki naka kuma hankali za ka ka zama wani abu duk kudin mu da arzikin mutum ba ranar dare tsaye kawai ya zama mai kudi ba ko dan gwatan da kake gani sannan a hankali ya zama wani abu ba wani ko wanda zai zo lokaci guda ka ga ya kidin ya zama abin da ya zama amma kana yi kana yi kana yi kamar matatta kalabe ne ce za ka zama gaskiya ne to ni ma dan abin da yasa na ce mu dan kebe ka san an ce abokin kuka shi ake gayawa mutuwa wallahi yau ne na dan tashi haka dai a barkice bi ma'ana dai na dan tashi babu wani abu a hannuna to ban sani wani ce ko zan sami in kana da dan nauyi a jikinka a ran naira 500 nake so zan dan yi wani uzuri rance kuma eh rance bashi ba kaga Allah ya nuna mu wannan rana ai ba na fata wannan rana ta zama ta farko kyauta amma ita kadai ce tunda ina da ita da dukkan ba Allah din nan ka to kaga dadin haihuwa kenan yaro Allah ya ma albarka shi yasa aka ce ko tafiya kake ka haifa ka yar wata rana abinda ka haifa ka yar zaka ga amfanin shi nagode Allah ya ma albarka Allah ya ji kan magabata
kaji yaro Allah ya sa abin da ka suke samu yayi albarka domin na san duk randa ka zama mai arziki to ni din nan cikin arzikin zan shiga in yi birgima in yi kace kace hankali na kwanci ai da kai da kai duk mallaka wannan gaskiya ne Allah ya ma albarka to da Allah abin nake so da kai dan ma kayi kokari ka rika tuki ban da ganganci ba afurce irin wannan abun da suke yi da mashin domin duk randa tsautsayi ya fada maka kwanta yaro ba kai kwanta ba mu za ka kwanta mun bi san kodewa shi kana kaiwa da komowa ka gane ko to Allah ya ma albarka eh yanzu ka iya zuwa ka je ku gaisa nagode gane to Allah ya ma albarka yaro Allah sarki shi na gama da shi Me a daidaita tsaya ni fa ba fasinja bace. Kuma kikawo? Kudin kayan kwalliya na fito nema. Sauka ki koma gidanku su siya miki. Dan ni ba na fito bane dan na siya ƴan mata kayan kwalliya. Tunda ka ga na fito waje ina nema ai me siyan ne ba ni da shi a gida dan haka kawai ka siya min mu tafi. Mu tafi duk inda kake so. Kai fa namiji ne ni mace ce. To ba da ni ba. Ke ma Allah ya shirye ki kuma ina miki nasiha da ki ji tsoron Allah ki kare mutuncin kanki ga wannan ki je ki sai abin da ya sauka ban gaya miki in zaki fita ki sanar da ni ba banda abinka me zakai da ita ta tafi can tana yawan kama tashatta yau tana can gobe tana can ke idan ban miki mugun duka ba shege in game da ke a barki sannan kuma ki zo ki dinga min irin wannan tambayar dan da rade tirka tirka tirke da shin gaskiya ta tunzira wayansu mutane uku daga gabas sun yi yamma ko me hakan yake nufi ku biyo mu cikin shirin zahiri ko badili abinda kake ina wanda suke kawo min labarin ka kar ka dauka cewa ban san abin da kake yi ba kar ka fita a gidan nan har zuwa lokacin da zan dawo aiwa zahiri ko badili ai Allah ki ka san ta mu ba irin ta su bace ah Allah ko Allah amma wallahi bara'a rayuwar ki akwai abin mamaki talla ina ina ruwan ki da rayuwata haka nake gani yafiye mukin haife ni ne ke waye san me kike aikatawa in rayuwa ta yi a haka jarabta ce ko kaddarar rashin sa'ar aihuwa shirin zahiri ko badini shine amsa yarinya ce ni fasance na sakinin dacin da uwa take ji aranta ba idan abu mara dadi ya faru da yarta dan Allah mamaki ya hakuri a gefe daya kuma akwai wani attajiri kuma fajiri bashi da aikin yi sai safaran miyagun kwayoyi da kuma neman mata wane ne wannan saboda yarinyar da yadda za a yi go muke so mu tashe ta shirin zahiri ko badini shirin ne na kamfanin Maska Production Nigeria Limited ina kai ina yar tasha tasha kwarewa
Safiya fa uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita. To menene kuma abun tsoro? Ba tsoro nake ba Alhaji. Wallahi abubuwan ne suka dan yi yawa. Wannan kura da fatar akuya da kike min yi ai yawa. Ko ba komai Safiya niyya yadda ce na girme ki. Haka zalika zahirinki da baɗininki a tafin hannuna nake ganin sa. Ko kin manta lokacin da na ganki a 48 Lodge ke da wani ba da umarni Malam Sa'adu Maska zahiri ko baɗini coming soon. Ya aikin dai dan mama? Wallahi alhamdulillah. Wallahi ba da sa'a. Amin amin. Ba da sa'a. Ka wannan. To kane na me zan yi da wannan kuma? Kije ki sai kan kwalliya. Dan ba na so kije ki tambayi wata wani abu ji. Dan ko kawai ki ma ba na so kije ki tambaya. Ke kan kulle dama kaman ka san bani da shi wallahi na murna sosai sosai nagode Allah ya saka da alkhairi Allah ya bar zumunci gaskiya yau ka sani farin ciki domin kai abin da ban taba zaton zakai ba domin wannan aikin da kai aikin uba ne ko uwa amma duk ka hada ka dauke bayan gashi kai ne karami yau girman ya hau kanka. Nagode maka Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya hada kanku ya sa ku ci gaba da zumuncin ku har koda bayan ba ma nan. Mama sun mama umma. A matsayin ta na yayarka, kai yanzu girman ya dawo kanka. Ku ci gaba da kula da ita, kaji ko? Allah ya hada kanku Allah ku ya buɗa ya kare ku. Amin. Sa ku ga malaciya. Amin. Sai a riya su. Aje kan take sha ka siyo ko? Wallahi kaga dama ban san gurin ba sai kawai in zo ka raka ni yanzu. In raka ki? Ko dai in kai ki? Ai ba ki san gurin ba. Ni ai raka ni ai kai ki zan yi ai. Da kin san gurin ne sai ki ce raka ni. Shikenan kin ga ba shikenan sai ije in kai ki ba ke kuma banda abin ki ai baya so ki tafi ne wani ya ganki gwara ku tafi taron ya je kai ki ba rakiya ba. Je ki duba ki ga ruwan ya tafasa? So sasi gaba amma shi idan ya fito waje komai ya so cikin sa za ya zubi na wanda la la ce me sai da wani da ne ke yake sanan akwai wadan sa abokai sina gaskiya Hajiya ba zan iya shiga nan ba dan tunda muka shigo unguwar nan ban samu nutsuwa ba ni ma babur din da yazo ba na bane. To me da unguwar ta mu dan samari abubuwa da yawa dan Allah karka da makanka zaka firgita kanka babu dalili gaskiya da zaki biya ni anan da na fi jin dadi dan wanda zai fita da babur din yana can yana ta jira na passenger bi kawai na dauka kika tare ni kuma na dauko ki ba tsada muka ba sai yawo muke yi kuma. Dan Allah dan Annabi ka yi hakuri ka shiga mashin din nan mu karasa babu abin da zai same ka dole ndam. Dan Allah ka yi hakuri ka shiga mu tafi mana ka shiga mu tafi mana kaga kwantar da hankalinka ni na fada maka babu abin da zai same ka dan Allah ka hawo mu tafi. To shikenan yanzu an kara da ko ina ba a ganshi ba. To ina dan mame ya shiga wallahi Hajiya duk inda za a duba dai an duba ba a ganshi ba kuma shi ba waya ba bare a kirawo shi. Ina dan mama ya shiga wallahi ina cikin masifa Hajiya hankali na ya tashi wanda abin ka tare ake yi tukun idan aka samu ran sai kuma a yi ta dukiya in yanzu a fara samun shi tukun sai a ji ina mashin din yake ko wallahi Hajiya babur din nan dai da shi nake takama shine ni ne shi wallahi Allah an ba ga babur din nan ba ina cikin bala'i Hajiya dan Allah taimakon da zaka yi mun shine ka ci gaba da bi lungu lungu da sako inda aka san masu adaidaita sahu suna bi ko suna tsayawa ko Allah zai sa a dace a same shi ni ma kuma yanzu Allah da zamu je mu ci gaba da bincikawa daidai inda zamu iya na bada cigiyarsa shi kwari ba sanin sa sukai ba inda ma mu ne dai kwari sun san mu shi ba sanin sa sukai ba mu dai da aka san mu shine amma shi ba a san shi ba wallahi na bada cigiyar shi wallahi yanzu ban san yanda zan yi ba wallahi Hajiya.
duk da haka dai aje a ci gaba da bincikawa ni ma yanzu Allah da bazan kasa a guiwa ba za mu baza makaji wai wani mutum magidanci shi ya kasance daye ma mabunci dan karku dan Allah a ci gaba da taimakawa ni ma bari shi banga ta zama ba ma bari sai dai akwai wata makarkashi har lauje cikin nadi ko kabi ya rabu ba ku la la ci me sai da wani